أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أم كنتم شهداء إذ حضر يعقوب الموت إذ قال لبنيه ما تعبدون من بعدي قالوا نعبد إلهك وإله آبائك إبراهيم وإسماعيل وإسحاق إلها واحدا ونحن له مسلمون. تلك أمة قد خلت لها ما كسبت ولكم ما كسبتم ولا تسألون عما كانوا يعملون. سيقول السفهاء من الناس ما ولاهم عن قبلتهم التي كانت عليها سيقول السفهاء من الناس ما ولاهم عن قبلتهم التي كانوا عليها قل لله المشرق والمغرب يهدي من يشاء إلى صراط مستقيم. وكذلك جعلناكم أمة وسطا لتكونوا شهداء على الناس ويقول الرسول عليكم شهيدا. وما جعلنا القبلة التي كنت عليها إلا لنعلم من يتبع الرسول ممن ينقلب على عقبيه وإن كانت لكبيرة إلا على الذين هدى الله وما كان الله ليضيع إيمانكم إن الله بالناس لرءوف رحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه أجمعين. رضي الله تعالى عن السادات التابعين والعلماء العاملين والأئمة الأربعة المجتهدين ومقلديهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم أيها الأخوة ورحمة الله وبركاته. Na godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya azurta mu da haɗuwa a wannan masallaci mai albarka da ɗaya daga cikin manyan malamanmu na wannan yanki na mai albarka yake jagoranta Malam Adam Jibril, wanda aka fi sani a Zahidi, kuma Allah ya sanya mana zahadi. Wannan taro mun yi shi ne domin tunatar da junanmu abubuwan da suka shafi addinin musulunci, kuma an yi wa'azi cikin natsuwa, cikin kwanciyar hankali, har kuma an zo ga ƙarshe lokacin da za a tashi kowa ya koma gida. Alhamdulillah, malamai da suka gabatar da wa'azi musamman a wannan masallaci mai albarka shine na farko
malam Rufa'i wanda ya mana wa'azi musamman akan tarbiyya. Idan aka ce tarbiyya din nan wato abu ne wanda ya kunshi rayuwa gaba daya. Yakan tuna min wata rana mun je police station, wani DPO da aka yi a nan Rigasa. Ya ce alaga ta malam, na ce almajiri ranka ya daɗe. Ya da Allah ku ringa mutane wa'azi mana. Ya ce ya aka yi ranka ya daɗe. Ya ce mutum ne za a gan shi da mata hudu, ɗaya a Baduko, ɗaya a Hayin Ɗanmani, ɗaya a Rigasa, ɗaya a Tudun Wada. To mai irin wannan ya za a yi yaran su samu tarbiyya? In yi bar nan gidan sai an yi kwana 6 sannan ya dawo. Ya ce ya za a yi mai irin wannan ya samu tarbiyya? Amma in kai mishi magana sai ce ai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ku yi aure ku hayayyafa domin alfahari da ku da yawan ku ranar alkiyama. Ya ce don Allah mana, saboda Allah mana, yanzu manzo Allah zai alfahari dan iska ne? Sai na rage yabe ba yadda za a yi manzo Allah ya alfahari dan iska. To wanda yake da irin wannan dabi'a, ni a ɗauka kaman ko wasa yake, sai ko na ji labarin irin wannan da mata ɗaya na can unguwan, mata ɗaya na can unguwan daban-daban, kuma dukkan su kowanne suna da yaya, dukkan su. Allah sauƙaƙe. Saboda haka ‘ya'yan nan amana ce gare mu, don haka kowa ya ƙoƙari ya yi baki iyawarsa. Abinda ya kasa muna fata Allah shi yafe mana, amma al'amari ya kai matuƙa. Su turawan yamma sun bi duk hanyar da za su bi don ganin mun yarda da su wajen family planning, tsarin iyali. Sun ga ba mu yarda ba, bari su tura mana talauci. Ita fama in ba abin da za a ci kaka yana maganar ƙarin aure. Muna fatan Allah ya isa mana, Allah ya mana maganin abin. Wata rana mun je gaishe da hakimin gundumar Rigasa, wancan wanda ya rasu, Alhaji Umar Idris ɗan Galadima. Gani ga shugaba Alhaji Ahmad Duka, Allah ya gafarta masa. Ga Malam Musa Muhammad shi ma yana zaune. Sai ɗan Galadima ya ce, sarkin malamai ya ce ranka ya daɗe, yanzu ba za ku kullo da wata hanya ba, ko da sau ɗaya ne a ce an tare hanyar fita Rigasa, kowa ya zauna a gida, ya wuni a gida, ya je ko ina ba. Aka daɗe ba, ya haka? Sai ce akwai labarin da aka kawo min, in ji shi ke cewa labarin da aka kawo mishi. Ya ce a nan Rigasa a Abuja Road, ban san ko nan ɓangaren ne ko can da yake nufi ba dai. Ya ce wani yaro ya yi laifi, an kai shi police station. Da safe babansa ya zo, shi ga mai ɗa ya zo beli. Sai aka ce kai ne baban shi? Sai shi ne. To ba a fito da shi. Da aka fito da shi daga sel, aka ce kai wannan ka san shi? Ya daga kai haka ya yi ƙasa, ya dube shi daga sama haka, ya ce ina ganin shi dai kaman a layin mu yake, yana bi ta layin mu. Wai yana baban shi. Mutum ya fita tun karfe 4 na dare, ya tafi kasuwa, bai dawo ba sai karfe 10. Ya za a yaran ki mai san shi? Allah sauƙai. Za ga irin waɗannan gaba ɗaya sun bama mata al'amarin 'ya'ya. In kai magana a ce ai neman abinci.
ubangiji subhanahu wata'ala bai halatta mu dan neman abinci ba, ya halatta mu dan mu bauta mashi. Idan kuma mun bauta mashi ba, to kuma za mu gani a ƙwaryen mu. Allah ya tsare mu, Allah ka shirye da mu. Malami na biyu a Sheikh Malam Muhammad Awal Harun, Allah ya saka mashi da alkhairi shi ma. Ina jin a yau kadai ya gabatar da karatu kusan kashi 5, je can ya je can ya je can. Mu sani ba wannan ko shi ne na ƙarshe ko kuma zai je akwai wasu da zai Allah ya saka mai da alkhairi. Ya yi magana akan tauhidin risala, kuma yadda aka ba shi dama ya yi bayani a kan shi. Wato an ce tauhidin risala shi ne kaɗaita manzo da manzanci. Ko mutum ya ce ai tauhidi sun kasu kashi 3, da ba 3 bane, kashi 4 ne. Na ƙarshe na 4 shine tauhidin risala. Duk wanda ya bauta ma Allah da wani abu wanda ba manzon Allah ya zo da shi ba, wannan bai bauta ma Allah ba. Bayan ka yarda ba a bauta ma kowa sai Allah, kuma sai ka yarda ba dokar da za ta zo kai aiki da ita sai wadda ta biyo ta hannun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan shine tauhidin risala. Kamar yadda Malam Awal ya kawo bayani a takaice a gurguje na Abdullahi bin Abi Zaid al-Qayrawani rahimahullah, mai risala yace la yakmalu qawlul iman illa bil lidqin bil lisan, wa la yakmalu qawlul iman bil lidqin bil lisan illa bil amali bi jawarih, wa la yakmalu qawlul iman bil lidqin bil lisan wal amali bi jawarih illa bil niyyah, wa la yakmalu qawlul iman bil lidqin bil lisan wal amali bi jawarih wa niyyah illa bi muwafaqati li sunnati Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dole ne sai aikinka ya yi daidai da koyarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Dan ba haka ba imani bai cika ba. Allah ka tsare mana imani. Wannan malamai suka yi mana wayannan darussa masu daraja masu tsada, Allah ya saka masu da alkhairi. Mu da muke bin su a baya muna take musu baya, duka Allah ya mai da kowa gidansa lafiya. Shugabanmu Alhaji Ahmad Yakub da Allah ya mashi rasuwa yau kwana 25 ko? Talata da sati 3. Daga kuma kwana 2, yau kwana 25 kenan ko? Allah ya gafarta mashi. Amin. Kuma Allah shi ba mu sa'a. Allah subhanahu wata'ala muke roƙo da ya amsa mana kyawun ayyukan mu, kuma ya gafarta mana kurakuran mu, ya shiryar da mu, ya shiryar mana da zuri'a mu kusa hanyar madaidaiciya. Subhanakallahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa atubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin.